السلام عليكم. A sati mai zuwa cikin shirin daɗin kowa. Au, ashe shirin ya ƙare. Action. Shirin daɗin kowa ya zo ƙarshe, sai dai kamar yadda muka ambata, wasa farin girki. Na tabbata masu bibiyar shirin za su so sani hakan yake nufi. Ku tara a sati mai zuwa don ganin shiri na musamman wanda aka shirya akan yadda aka ƙirƙiri shirin daɗin kowa. Canza jama'a daga ɗabi'a mara kyau zuwa ɗabi'a mai kyau. Wato an nuna wa matasa cewa su yi ƙoƙarin tsayawa da ƙafafunsu. Tsawon wani lokaci aka ɗauka ana gudanar da shirin? Tsawon shekara biyu muka yi muna ɗaukar shirin daɗin kowa, kuma a tsawon shekara biyu nan kowane sati sai mun fita mun yi wannan aikin, sai an dawo an tace shirin nan. To ai da abin da ya farko yana da ƙarshe. Babu yanda za a aikace ka tafi abu, ka miƙe kenan ba za ka fasa shi ba. Ƙarya kake, babu wannan abu. Suwaye mashirya shirin? Marubuta da ma'aikata da ke ba da gudunmuwa a fannoni daban-daban. Wani irin ƙalubale da nasarori aka samu? Shirin zai ci gaba ko kuma ya zo ƙarshe kenan? Wannan abin da ya faru a ƙarshen nan sai yana min kaman da gaske, hakan abin yake. Mun riga mun saba da mutane da dama, kuma sai yanzu ga shi za a rauku. Sa'adatu, kici za ki magana ki ta ƙarshe. Kici stand by. Roll. Stand by. Rolling. Action. Dare ta rabu a lauya. Ki daina faɗin haka. Ba za ka gane ba ne na da. Ku tara a sati mai zuwa domin ganin shirin bayan fage na musamman akan shirin daɗin ko